shin kun zamto kokowa. Kai ku bar mamaki tunda ayyukan da ka sake yi sun biya. Tallafi ga matasa tsofaffi kuma har da marayu kunjiya. Duka lokal gwamnan 23 sun amfana da godiya. Gwamnatin bata sabbata ayyukan da kuke yi taimako godiya. Kun ji kun sha'anin ku tunda kun riga da tuntuna kun yi shura. Ku ake saurara kun wuce duka tsara. Waƙar ku na rera sai ku dan saurara. Shamsu ta ne na ku kun riga kun san da ne tun bara. Ga muhimmin saƙon godiya zan isar ga dukan al'umma. 07068145230 SB Shams take cewa sha saurari lafiya. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Na kira ya ilahi makagin duniya. Dole ne na saka tun daga farkon tafiya. Wanda ya kira ka lalle baya shan wuya. Rabbana ka bani dama domin in yi sakar farar tabarma. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Ya rabbi kara aminci gun al-Mustafa. Manzon mu ya sayyidul bashari mai kyan sifa. Alai hada da sahabbai duk na lissafa. Albarkacin su rabbana da famin Shamsu ta in zamo sha nema. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Assalamu alaikum ya'yan kungiya. Godiya sha nema. In na ce kungiya ma'ana ta godiya. Godiya sha nema. Tunda Sokoto kakku ne lamba ɗaya. Godiya sha nema. Dole ne na zo gurin ku na zauna. Shamsu ta sai ku banta barma. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Shi adon tafiya aka ce wai gowa. Godiya sha nema. Godiya irin salon ku yana burgewa. Godiya sha nema. Shi yasa Shamsu ta gunkunai dawowa. Godiya sha nema. Zahiri irin tuwon alfarma dole ne a sha miyarsa da nama. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Godiya hakika kun zama gagara gasa. Godiya sha nema. A cikin jihar mu har waje kun yi rasa. Godiya sha nema. Tunda taimakon kuke yi babu makusa. Godiya sha nema. Ya za a kai kutun da kun haɗa kanku a ko'ina kuna ta samun girma. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Godiya irin shirin ku yana burgewa. Godiya sha nema. Duk abin da za ku yi shi kuna tsarawa. Godiya sha nema. Duka lokal gwamnan kun zagawa. Godiya sha nema. Sun amfana duk da shirin ku shi yasa abu su kun daɗa girma. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Sun yi gyara cikin kofofin Sokoto. Godiya sha nema. Sun yi gyara ga asibitocin Sokoto. Godiya sha nema. Sun yi gyaran masallatayin Sokoto. Godiya sha nema. Makarantu suna gyarawa hadda tallafi su ba da nan ma. Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zamsha nema. Ayyukan godiya ba sa karewa. Godiya sha nema.
har ginin makabarta sun gyarawa. godiya sha nema, Hanya ma in ta ɓaci suna da kulawa. godiya sha nema, Su ba da tallafi gurin talakawa, ba su nuna wa kowa kyama. godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zam sha nema, Tallafi ga marayu sun badawa. godiya sha nema, Sun yi tallafi ga wasu cikin zawarawa. godiya sha nema, Har sana'a gare su suna koyarwa. godiya sha nema, Godiya Allah ya kare rikawa, ayyukan ku su zarce nan ma. godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zam sha nema, Lokaci gaskiya ne in ji mutan jiya. godiya sha nema, In ya zo a bi shi ko a bar shi a sha wuya. godiya sha nema, Gashi yanzu godiya kun zallan ba ɗaya. godiya sha nema, Allah ya kara haska shirin ku a duk duniya ku zam sha nema. godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zam sha nema, Godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zam sha nema. godiya advocate kungiyar da take shirin taimakon al'umma. Tallafi da ayyukan ci gaba ne yasa sun ka zam sha nema.